da shirin. Asan me nake so? Maganin gargajiya nake so wallahi. Maganin nan ba garanti. Faɗa ma akwai mai garanti. Akwai mai garanti. Ina so in sha maganin nan ba. Asan me ne ina so in sha maganin nan ta fara fasawa fashi. Wallahi gargajiya maganin gargajiya. Asalin magani. Maganin gargajiya. Maganin bindiga. Ya dai masa ji mana. Ale maganin muke so. Maganin gargajiya muke so. Na bindiga muke so. Wanda ko an harbe ka bari a yi. Wa yake so a cikin ku ne wanda ko an harbe ni. Bari a wuri. To rike ganyen nan. Rike ganyen nan. Ka rufe hannunka. Bari a gwada ma. Akwai garanti. Maganin ne yana rike hannuna. Ne ya ganna za ka gwada daga. Ya ga yasa ba kashe wani da tunduwa ne aka ce magani ba garanti. Maganin nan ba garanti. Ji mana malam. Ji mana. To shikenan garin gwada. Garin gwada. Bobby Schmer. Bayan wata biyu zan zagon ka. Ba da ya kare mana ni ma na karba wallahi aboki. Kai gaskiya ba shi ba. Ka fara kita fashi. RAZ Comedians.